tambulan amarani kungire jibore kuma shi jagorani kai san al'umma ne kai zuwa gungal zona. Assalamu alaikum jama'a, kamar yadda ku sani sunana Sera Aloysius. Yau gani nan na shigo cikin garin Yobe, zan tattauna da yarurruka daban-daban da suke cikin garin Yobe, ba indigene ba non indigene. Za su faɗa da bakinsu kyawawan ayyuka da abubuwan alkhairi da gwamnanmu His Excellency mai malabuni yake yi. Ku shigo cikin garin Yobe, ku biyo ni. Tamburan amara ne, kunke jibo ne, kuma shi jagora ne, kai san al'umma ne, kai zuwa gungal zona. Assalamu alaikum. Inda wato sunana Muluka Talla, ni asalin ɗan ƙabilar Kanuri ne, mu kare-kare a jihar Emidan Woi, oruko temi ni Chief Otumba Suleimana. Salamu alaikum jama'a. Ahamu Joseph Anek, I be na Yobe State. Mu badawa. Wato sunana Mustapha Ibrahim, ni Bahaushe ne cikakke da nake zaune a garin Yobe. Mene fulɗe Yobe, alhamdulillah. Mun lokacin da wannan gwamnan mai mala tunda wato wannan gwamna namu ba za ka furin gwamnan nan mai malam ya zama cikakken gwamna wato a wannan jiha tamu ta Yobe. Muka samu kwanciyar hankali tunda mai ma ba labo ne ya zo wannan jiha tamu da sai dai ka ji durum ka ji can tau ka ji tau durum ka ji ana ta zaman makoki ana ta bariya amma da zuwansa sai gari yana lami lafiya muna alfahari da kai. Tunda mai malabu ne ya zama gwamna, tunda Allah ya kawo mana wannan bawan Allah mai malabu ne. Mai malabu ya taimaka mana wajen harkokinmu na business ne yau da kullum. Muna yi practice ɗan addini ɗan mu da kwanciyar hankali. Muna zaman lafiya zan iya yi barci yanzu da ido na biyu a rufe da kwanciyar hankali. Ba da ba da muke kwanci da ido ɗaya a rufe ido ɗaya. Amma yanzu alhamdulillahi za ta fi ido ka lafiya ka shiga kasuwa lafiya ka dawo gida lafiya. Kun samu kwanciyar hankali da zaman lafiya da aka yi a wannan jiha. Yobe tana cikin jihohi da suka tsara ƙarfi daban-daban. Duka yarurrukan na Najeriya gaba ɗaya kaf babu wanda ba sa zaune a Yobe a yanzu. Ko muna zaune lami lafiya tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Gwamnan Malabo ne ya bani aiki yi a state ba tare da tunani ko ni ba Hausa ba ne ko kuma ba dangarin ba ne. Hajji Abu ni na ba ku ba nan. Ina ba mu. Ga ne. Kai Igbo. Yasa gona grant ina room ina ba kowa ina bani kuma gashi da shi na fi da shago wannan wannan muruna. Dukkanin wanda yake wannan jaha tamu ba bambanci, ba bambancin yare, ba bambancin addini, kuma muna godiya a gare shi. Uwar gida ni fa da ina da dama zan zafi mai malabu sau goma. Ni ma da ina da dama zan zafi mai malabu sau goma. 10 times in this state. Goma. Ten times. Da ni, da iyali na, da Yorubawa gaba daya da suna sama a iyali. Samu sami. Samu sami. Muna maka godiya, muna jinjina gare ka gwamnan mu mai malabu ne zaɓaɓɓe. E she o, a duka lawoyi. A duka lawoyi mai malabu ne. Thank you very much for giving us this very good governor, mai malabu ne. Mai malabu ne. Allah ya saka maka da alheri. Amin. Allah ya saka zarce, ka daɗe zarcewa, kuma ya kai ka ƙaton babban matsayi, insha Allahu. Mun gode. To jama'a na dawo, kun ji da kanku, kun ji daga bakinsu abubuwan alherai da kyawawan ayyuka da babanmu, gwamnanmu His Excellency mai malabu ne yake yi a cikin Yobe State. Tamburan amara ne. Shi jagora ne, kai san al'umma ne, kai zuwa gungal zona.